Ranka da ya gari ne. Lafiya kalau wallahi a kwana biyu. Wallahi na son je gidan gona ne, akwai gonar da na siya nake so in je in duba. Ba damuwa zan zo in same ka, amma yanzu haka ina zuwa. Subhanallah, subhanallah. Baka gani ne malam? Ke baka gani ne? Yanzu bai wuce mu ba. Buge mutum kuma ka zo kana wani dudduba motar. Ya kake mar ihu da halin da yake ciki zai ji ko da ihu. Wani irin maganar banza da kake ga mun ne? To amma ka duba bawan Allah nan ka sake shi. Ka fito wai kana dudduba mota. Ba ku da banza motar. Sun ne kula da hanya ba? Wannan ku sa mana ya mota. Jimana zaka ya haka. Ka ku da motar Allah. Ya haka mana kula da hanya ba? Yanzu me kake nufi ba? Me zan muku? Ba abin da za ka mana haka ne. To me kuke so muku? Shikenan. A'a je kan dai duniya ce ta ishi kwari ga da wando. Ba dai duniya ba ce? Je ka. In Allah yadda za ka haɗu da daidai da kai. Ku kai shi gefen hanya. Kuma in Allah yadda in dai duniya ce kai dai kan sai ka ga abin da duniya za ta yi da kai ba irin wannan kuɗin yankan kai ne ma. Kai ba